ونؤمن بأنه لا يعجزه شيء في السماوات ولا في الأرض لكمال علمه وقدرته، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. قول يزام تاشي عند الله تعالى يكتوى ونؤمن بثبوت كل ما أثبته الله لنفسه أو أثبته له رسوله صلى الله عليه وسلم من الأسماء والصفات، لكننا نتبرأ من محظورين عظيمين هما. malam ke cewa wa nu'minu, mu kuma ahlus sunna wal jama'a muna yin imani bi thubuti kulli ma athbatahu Allah li nafsihi, da cewa duk abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar wa kansa da shi, duk siffan da Allah ta'ala ya tabbatar wa kansa da shi, da cewa wannan siffan shi Allah ta'ala yana dauke da shi, to muna imani da au athbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikinsa sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar wa Allah da shi. Min al-asma'i daidai ne suna ne, wasu sifatu ko kuma a'a siffofi. Yace mu ahli sunna wal jama'a muna imani da haka. Idan wani suna ne Allah ta'ala ya tabbatar wa kanta da shi, yace wannan sunansa ne, to muna tabbatar masa da wannan suna, kuma muna yin imani da shi da cewa suna ne na Allah. In kuma wasu siffofi ne Allah ta'ala ya tabbatar wa kansa da shi, ko kuma ma'aikinsa sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar masa da shi, mu ahli sunna wal jama'a muna yin imani da wannan sunan, kuma muna tabbatar da shi ga Allah, ko kuma siffa ce, kuma muna tabbatar da wannan siffa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lakinnana, sai mala ya ce, amman dai mu ahli sunna, domin ya nuna maka cewa akwai wasu da suke tabbatarwa da Allah wasu sunanaki da siffofi wanda Allah ya tabbatarwa kansa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma manzo Allah ya tabbatarwa Allah subhanahu wataala, sai dai suna kawo wani abu, wannan abu ne na ki wanda ya zama dole a kore shi. Sai mala ya ce lakinnana, amma fa mu ahli sunna wal jama'a na tabarra'u, muna bar'anta, muna nisanta min mahadhuraini azimaini, daga abubuwa yani abun ki masu girma guda biyu. Kuma wa'annan abubuwan ki guda biyu su ne, abu na farko shine at-tamthil, shine mafaltawa, ka mafalta Allah da wani abun da Allah ta'ala bai mafalta kansa da shi ba. Abu na biyu shine at-takyif, shine kamantawa, ka kamanta Allah da wacce suna ko kuma wata siffar da Allah ta'ala bai kamanta kansa da shi ba. Wannan abu biyu, misaltawa da kuma kamantawa, wannan abubuwa biyu ne masu girma a cikin aqida. To mu ahli sunna wal jama'a muna far'anta, muna nisanta waɗannan abubuwa biyu. Abu na farko shine at-tamthil, misaltawa, an yaqula bi qalbihi aw lisanihi, bawa ya faɗa cikin zuciyarsa ko kuma da harshensa, sifatullahi ta'ala ka sifatul makhluqin, bawa ya ce ai siffan Allah ko siffofin Allah kamar siffofin abun halitta ne. To mu muna bar'anta da wannan tamthili, wannan mai misalta. Har abada mu ahli sunna wal jama'a ba za mu taba kamanta siffa abun halitta da siffan Allah subhanahu wa ta'ala. Misali, Allah ta'ala ya ce yana ji, ya ce yana gani, ya ce yana da idanuwa guda biyu, mu mun yi imani da haka. Sa'an nan kuma mun yi imani da cewa jin Allah da ganin Allah da idanuwan Allah guda biyu ba kaman na abun halitta bane, ba kaman na aljan bane, ba kaman na mutum bane, haka kuma ba kaman na mala'ika ba. Siffofin Allah ba kaman siffofin abun halitta bane. Mu ahli sunna wal jama'a mun yi aqida, mun yi imani da haka. Yace wa takyif, sa'annan kuma abun ki, babban abu na biyu shine at-takyif, shine kamantawa. An yaqula bi qalbihi aw lisanihi, bawa ya faɗa da zuciyarsa ko kuma da harshensa, kaifiyatu sifatillahi ta'ala kaza wa kaza, yace ai zuwan Allah haka yake, ko kuma maganar Allah ta haka Allah ke magana, ko kuma akan haka Allah ke gani. Mu ahlus sunna wal jama'a har abada ba za mu kamanta Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ba.
to ya muke ainihi tabbatar da sunonin Allah da siffofin Allah shine mu ce Allah ta'ala yana ji, Allah yana gani, amma jinsa da ganinsa ba kamar na abin halitta ba. Allah ta'ala ya ce wa ja'a rabbuka, Allah ta'ala yana zuwa, amma zuwan Allah ba kamar yadda abin halitta ke zuwa ba. Mun yi imani da haka. Abin da muke faɗa akan haka shine kamar yadda Imam Malik ya faɗa, da wani ya masa tambaya da cewa ya ba shi labari yaya Allah ta'ala yake zuwa. Abin nan ya ce al-istiwa al-arshi, ce ar-rahmanu ala al-arshi istawa. Sai ya tambaye shi yaya Allah yake daidaituwa akan al-arshi, sai shi al-istiwa ma'lum, daidaita ya ce wannan abu ne sananne. Shi ya ce wal kaifu majhul, amma yaya Allah ta'ala yake daidaita, ya ce wannan kaman yaya, ya ce wannan abu ne da ba mu sani ba. sai ya ce wasu'alu anhu wal imanu bihi wajib, ya ce yin imani da cewa Allah ta'ala kuma yana zuwa, ya ce wannan abu ne na wajibi. Ya ce ƙarshe ce wasu'alu anhu bid'a, ya ce yin tambaya kaman yaya Allah ke zuwa wannan bid'a ne. Kaga mai wannan tabbataccen aqida kenan na sunna wal jama'a, kuma wannan shine kamalan imani, wannan shine ya dace da haƙƙin Allah subhanahu wataala kan abu halitta. Aya ta nuna cewa Allah ta'ala laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu da ya daidai da Allah subhanahu wataala, da yake da kama da Allah. Kenan idan babu abun da ya kama da Allah, ka za ka so ka ce ga yanda Allah yake, ga yanda Allah yake magana, ga yanda Allah yake zuwa. Kaga wannan iftira, wannan mai ƙarya ne ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa wa'anga abubuwa masu biyu abubuwa ne masu muhimmanci kwarai, da ya zama a kullum mu'mini ya kore su yayin da ake batun sunan Allah ko yayin da ake batun siffan Allah subhanahu wataala. Mun tabbatar da sunan Allah idan Allah ya tabbatar wa kansa ta inda suna ya zo cikin alkur'ani, ko kuma ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar masa ta inda ya zo cikin sunna. In kuma siffa ce mun tabbatar da shi idan ya zo cikin alkur'ani ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar wa Allah wannan siffa. Amma idan bai zo ba fa, a wannan lokaci kama baki muke kamar yadda zai zo gaba. Sai malam ya ci gaba da cewa wa nu'min, ya ce mu kuma ahli sunna wal jama'a muna yin imani bintifa'i da kore kullama nafahu Allahu an nafsihi, dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya kore shi akan kansa, to muna imani da cewa wannan abun korare ne har abada, ba za a tabbatar da shi ga Allah subhanahu wataala ba. Aw nafahu anhu rasuluhu sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma manzon sallallahu alaihi wa sallam shine ya kore masa shi. Bi mana ya zo cin hadisi cewa wannan abun ba a jingina shi ga Allah subhanahu wataala, wannan sunan ba a kira Allah ta'ala da shi, ko kuma wagga siffan ba a siffanta Allah subhanahu wataala da shi. A wannan lokaci mu muna kore wannan abun, muna yin imani kuma da cewa kore wannan abun ga Allah, wannan kuma yana cikin ka'idodin imani. Yace wa anna zalika nafi afu, yace kuma wannan korewa kamar wani abu Allah ta'ala ya korewa kansa, ya gabata cikin wancan aya, shine kaman gyangyadi da kuma barci. Allah ta'ala yake cewa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, yace kaga gyangyadi ko kuma barci yace baya daukan Allah subhanahu wataala. Kaga anan Allah ta'ala me ya kore wa kansa? Gyangyadi da barci. A wannan lokaci mu ahli sunna wal jama'a muna imani da cewa wannan abun korarre ne ga Allah subhanahu wataala, har abada ba za mu taba siffanta Allah ko ba za mu taba jingina wa Allah subhanahu wataala gangadi ko bacci ba. Sa'annan kuma wa anna zalika an-nafya yatawammanu ithbatan li kamali dhiddihi, kuma wannan abun da Allah ta'ala ya kore wa kansa ya kunshi ithbatan tabbatar da wani abu li kamali dhiddihi, domin kamalan kishiyan wancan abun. Kamar yaya da Allah ta'ala ya ce gyangyaɗi ko kuwa bacci baya ɗaukan Allah subhanahu wa ta'ala, ma'anar wannan akwai wani kishiyan gyangyaɗi da bacci shine ne rashin barci da kuma rayuwa. Shi yasa a gaban ayan Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwa, shi ce alhayyu alqayyum. Kenan alhayy rayayye ne. Kenan don mun gabatar a wancan darasi da cewa barci ya kasu kashe biyu. Karamin barci shine
shine mutuwa ya kasu kashi biyu afwan. Karamin mutuwa shine barci, sa'annan babban mutuwa shine lokacin da ajalin mutum ya kai. Kenan idan gangadi ya dauki Allah ko barci ya dauki Allah, ma'anar wannan shine ne Allah ta'ala yana mutuwa. Kenan akan hakan mu muna tabbatar da kishiyan abinda Allah ta'ala ya kore wa kansa shine ne Allah ta'ala alhayyul qayyum, rayayye ne har abada. Sa'annan kuma Allah yana tsaye akan shi abinda ayyukansa da yake aiwatarwa, sa'annan kuma yana tsaye akan ayyukan bayinsa. Sai ya zo akan wata mas'ala mai muhimmanci, mala yake cewa wa naskutu, mu kuma ahli sunna wal jama'a muna kama bakin mu, muna shirin amma sakata Allahu anhu wa rasuluhu, akan duk abin da Allah ta'ala ya yi shirin a kansa, akan duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shirin a kansa. Misalin abin da Allah ta'ala ya yi, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shirin a kansa. Wata ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana zuwa ga mutane, ina ganin cikin hajjatul wada, yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane, inna Allah farada alaikum alhajj fa hajj, lalle Allah ta'ala ya sanya yin haji farilla akan ku, dan haka ku yi haji. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana shirin sai wani ya ce a fi kulli amin ya rasulullah, shin a cikin kowace shekara ya ma'aikin Allah sha Nabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru. To kaga wannan tambaya a wannan wuri, wannan tambaya bai dace ba, saboda abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shiru bai ce komai ba, sai mu kuma mu shiru. Na'am, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'uni ma taraktu, idan kun kaga kuna wani abu sai ne shiru ban ce muku komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rabu da ni. Sai sa wagga mas'ala ce, ina ganin wata zama mu yi bayani ainihi tambaya irin tambayoyin da ba su da amfani. Na'am, wayannan duka abubuwa ne da Allah ta'ala ya shiru a kansu, ba za mu dawo kansu ba, sai dai za mu dawo akan mu wagga masala shine yin shiru akan abin da Allah ta'ala ya shiru a kansa, ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru a kan shi. Yau so tare abin da ke faruwa kenan, so tare kana ganin cewa wani zai kira malami ya masa wani tambayan da zai tilasta malami ya binci hukunci, ya lalabi hukunci cikin alkur'ani ko sunna ko kuma ta hanyar kiyasi har ya gano hukuncin Allah ta'ala. A wannan lokaci bayan an gano hukuncin Allah, ya zama wajibi almustafti mai tambaya ya yi aiki da shi. Idan ya bari wannan ya zama ilimi hujja a kansa, Allah ta'ala zai kama shi da sharon yasa alkiyama. Misali shine yau mata suna hawan zamiji, da malamai da wanda ba malamai ba, ko ba haka ba. So tari masu ɗaukan su kan zamijin nan ba muharraman su bane. Malamai sun shiru ko ba su shiru ba? Sun shiru akan haka. Yanzu duk wanda ya tashi ya yi wa malami tambaya, malami ya haramta, akan shi ya zama haram. So tari sai ka ga mutane suna kan faɗi, a malaman nan ba su faɗin gaskiya, suna ganin abubuwa suna shiru. Shirun nan hikima na ce, ana shiru ne domin maslaha, ana shiru domin maslaha. Balantana ma yau a cikin rayuwar da muke ciki a yau wannan lokaci. A wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, sahabbai sun kasance suna faɗin masha Allah wa sha Muhammad, ko yace in Allah da Annabi sun kaso, ko abinda Allah da manzo sun kaso. Wannan kalma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji shi shiru bai ce musu komai, alhali kalma ce ta shirka, don suna hada manzo da Allah, kuma ba hada Allah da kowa, Allah shi kadai. Ko da manzo bai so ba, idan Allah ya so ya tabbata, idan manzo ya so Allah bai so ba zai tabbata ba. To kaka za a hada idan mashi'ar Allah da mashi'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka gani? Kai ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shi shiru bai ce musu komai ba, hatta lokacin da ɗaya daga cikin sahabbai ya je ya ga mafarki abin da ya gani da ya zo ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau minbari, bayan ya yi handala ya yi salati ga manzon Allah, ya ce amma ba'd, ya ce fa innakum kuntum taquluna kaza wa kaza, kun kasance kuna faɗin kaza wa kaza, shine masha Allah wa sha Muhammad.
yace kana yamna'uni kaza wa kaza an anhaakum an kaza da kaza shi ke hana ni in hana ku. Cikin wata riwaya yace kana yamna'uni haya, kunya shi ya hana ni hana ku wannan, dan ina kunyan ku shi yasa ba hana ku. Ka gani to shi yasa wannan shi nuna cewa ga mas'ala ce mai muhimmanci sosai sosai, balantana yau cikin zamanin da muke. Malamai sun yi kace na ce da yawa akan wannan mas'ala, yasa babu wannan littafin na aqida da za a wallafa sai an zo an fidda an keɓance babi na musamman akan mai abinda Allah ta'ala ya yi shirin akan shi, abinda manzo Allah ya yi shirin akan, sannan abinda salafus salih magabata na kwarai suka yi shirin akan shi. Don akwai wani abun da Allah ta'ala bai faɗe shi cikin alkur'ani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗe shi ba, sahabbai sun faɗe shi. Akwai wani abun da sahabbai ba su faɗe, tabi'ai sun faɗe, akwai abun da tabi'ai ba su faɗe shi ba, malaman baya mu kuma akwai abun da malaman yau ba za su faɗe shi ba, masu zuwa ba za su faɗe, duka mai dangane da maslahan da ke faruwa. Na'am, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yake cewa, yace malam yarid bihi al-khabar, yace duk abin da labari bai zo dangane da shi ba, labari bai zo a kansa, bi ma'ana bai zo cikin aya ko hadisi ba, yace in ulima intifa'uhu nafainahu, yace idan ta hanyar kiyasi ko ta hanyar wani dalili ne daban aka gane cewa wannan abun yana korowa ga Allah subhanahu wataala, a wannan lokaci za mu koro shi ga Allah subhanahu wataala. Yace wa illa, amma idan ba a gane kore wannan abun ga Allah ba, in ma suna ko siffa ta hanyar dalili nassi hadisi ko kuma aya ko kuma kiyasi, a wannan lokaci sakatna an, yace me sai mu kama baki akan shi mu yi shiru. Yace fala nuthbitu illa bi ilmin, yace mu ba za mu tabbatar da wata suna ko wata siffa fa ga Allah sai akan ilimi. Wannan ilimi shine aya ko hadisi ko kuma wani kiyasi ko wani dalili ne daban. Wala nanfi illa bi ilmin, Ibn Taymiyyah yake cewa haka kuma ba za mu kore wani abu na suna ko siffa ba ga Allah subhanahu wataala sai dai akan ilimi. Kenan hawa yau muna kai kawo ne akan me, akan dalili. Yace fal aqsamu thalatha, yace to wannan kaso guda uku, yace sune ma ulima thubutuhu uthbit, duk abunda ake da masaniya akan tabbatuwan shiga Allah subhanahu wataala za a tabbatar da shi akan dole. Yace wa ma ulima intifa'uhu nufi, abunda kuma ake da ilimi akwai nassi akan cewa wannan abun ya koru ga Allah subhanahu wataala sai a kore shi. Yace wa ma lam yu'lam nafyuhu wala ithbatuhu sukita anhu, abunda ba a gane kore shi ba ko kuma a tabbatar da shi ba, a wannan lokaci sukita anhu sai a kama baki a yi shirin da shi, ba za a faɗe shi ba. Yace hadha huwa alwajib, yace wannan shine wajibi. Wasukutu an shay'i ghayr aljazm bi nafyi aw thubuti, haka ne kuma wajibi ne kama baki da yin shirin akan abinda yani ba a da tabbas akan kore shi ko kuma tabbatar da shi ga Allah subhanahu wataala. Akwai dalilai da yawa cikin alkurani da sun kazo da kuma sunna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan haka. Allah ta'ala yake cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Yace kada ka furta, kata da ke cewa wala taqfu ay la taqul, kada ka faɗi ma laysa laka bihi ilm, kada ka ce na gani alhali baka gani ba, kada ka ce na ji alhali baka ji ba, kada ka ce na sani alhali baka da masaniya. Yace fa inna Allah, dan ko lalle fa Allah sa'iduka an zalika kulli, zai maka tambaya akan wannan duka. Kaga wannan wagga aya tana tabbatar da cewa mutum idan baka da masaniya, baka da ilimi ta hanyar aya ko kuma hadisi ingantacce ko kuma ta wani hanya daban na kiyasi ko makamancin shi akan wannan abun, mafi alkhairi shine mutum ya kama bakinsa. Wa an Abi Hurairah, haka ne kuma an karbo hadisi daga Abu Hurairah yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, zaruni ma taraktukum, duk yayin da kuka ga kuna wani abu ko kuma kuna faɗan wani abu shine shirin bace mu komai, to ku rabu da ni. Yace fa inna ma ahlaka man kana qablakum bi kasrati su'alihim, yace ai kawai
abin da ya halaka waɗanda sun ka gabace ku na al'ummu, ya ce bi kasrati su'alihim, da yawan tambayoyinsu, yani tambayoyi da suke yi kaza kaza kaza. Ai cikin tafsiri mun yi bayani akan me Yahud da Nasara, abin da yasa Allah ta'ala ya la'ance su, abin da yasa Allah ta'ala ya hushi da su shine suna kan yawan tambaya alhali ba sa aiki da shi. To kaga wannan akwai hatsari akai. Shi sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk yayin da yayi shirun ga wani abu ko kuma ku kama bakin kada ku masa tambaya. Ya ce waɗanda sun ka gabace ku ba wani abu ya halaka su ba sai dai yawan tambayoyi da suke yi wa annabawansu, sannan kuma yawan sabawa abinda annabawa sun ka gaya musu. Ya ce fa'iza a maktukun bishai, to duk yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ku da wani abu fa'atu minhu mastata'tum, ku kawo ku yi iya gwargwado daga abin da ya nema daga gare ku. Wa idza nahaytukum an shay'in fada'uhu, idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya hane mu gaba da wani abu, ya ce to wannan abun mu rabu da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin wani hadisi na daban, inna Allah azza wa jal, lalle Allah mabuwayi madaukaki, farada fara'id, ya faralta farillu, ya ce fala tudayyi'uha, kada ku yada wa'annan ainihin farillu. Ya ce wa harrama hurumatin fala tantahikuha, ya haramta kuma wasu abubuwa na haramci, don haka kada ku yi wa'annan abubuwa. Ya ce wa hadda hududan, kuma ya aje iyaka, fala ta'taduha, kada ku tsallake waɗannan iyakoki na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa sakata an ashiya, wannan shine mahallin shahid. Ya ce yayi shiru akan abubuwa dewa min ghairi nisyani, ba tare da cewa Allah ta'ala ya manta ba. Fala tabahu anha, dan haka kada ku bincike waɗannan abubuwa. Daga wannan hadisi ya nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala akwai abu dewa da ya shiru ya bar shi. Cikin wani hadisi na ya ce rahmatan bikum, ya ce domin rahama gare ku ko bayinsa Allah subhanahu wa ta'ala. Don akwai abu da yawa idan Allah ta'ala ya tilasta mana sai kaga cewa ba za mu iya, mun gaji ba za mu iya. Na'am. Kuma Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala cikin littafinsa littafin al-Ittisam ya kawo tarjuma daga littafinsa sahih, inda yake cewa babun, yace babi ma yukrahu min kafrati su'al, min kafrati su'al, yace abunda ake ki na yawaita tambaya. Yace wa man takallafa ma la ya'ni, da duk wanda ya daura ma kansa abunda bai gano sa ba. Sai yace wa qaulullahi ta'ala, da kuma fadin Allah madaukaki, la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasuku, yace kada ku yi tambaya akan abubuwa ta inda wa'annan abubuwa in za a bayyana muku su za su bakanta muku. Duk abun da ka san idan ka yi tambaya a kan shi zai bakanta maka amsa, kada ka yi wannan tambaya. Ina tuna cewa akwai wata shekara Malam Bashir mai wa'azi, Bashir Yando, ya zo gida, ya zo dafan wa'azi. Bayan ya gama wa'azi sai ya bude kofan tambaya da amsa. Sai wani daga cikin dan uwa ya masa tambaya, ya ce malam, me yasa idan aka haife mutum dan adam bai tashi gaba ɗaya, amma dabba ana haifan shi yanzu ga shi ya tashi? Daga wannan tambaya bai da amfani, izgili ne. To me malam ya ce masa? Ya ce tabbas, je ka kwana da matanka gaban mutane, je ka sadu da matanka yadda dabba ke saduwa da matan shi gaban mutane, kai ma ɗanka je tashi gaba da kamar yadda dabba ta. Shi ya fushi waje buga malam. To kaga wannan tambaya me ya amfani shi? Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya hana mu wannan, kuma abu ne mai muni, don ire-iren waɗannan tambayoyi za su kai mutum ga inda zai zo yana bincike hatta ma cikin da abin da Allah ta'ala shi ne yake banta da ilimin shi. Na'am, yau kamar yadda kuke gani yake faruwa ga Yahud da Nasara. Na'am, yadda yake faruwa ga Yahudu wa Nasara. Na'am, yana da kyau mutum ka nemi ilimi. Na'am, yana da kyau, balantana ma wajibi ne mutum ka nemi ilimi. Ilimin likitanci dole ne a nemi ilimi, dole ne a yi bincike, amma akwai abubuwan da ba a bincike a kansu. Shine duk abin da ke dangantaka da me da zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma kan abun halitta wannan ka nemi ilimi, na'am, kuma ka yi tunani a kai, na'am. Amma yau abin da ke faruwa shine tare daga cikin mutane
hatta ma musulmai daga cikin su suna tambaya ne ba dan su amfani da tambaya na suna tambaya ne ba dan su gane ga hukuncin Allah ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dalili shine tare daga cikin mutane za su yi wa malami tambaya, bayan malam ya gama ba da amsa, ya yi istinbatin hukunci cikin Qur'ani ko kuma cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kaga karshe sun ce mishi to ai dai duk daga cikin ba wanda ya ga annabi, ko kuma a kullun dai addinin shi mun ji sabo. To ai kai tambaya ne, kuma kai baka yi ilimi ba, kuma kai ba abokin malamai bane, baka da alaka da Qur'ani da sunna. Dole ne ka ji fatawa ya zama maka mai sabon abu, kuma alhali kai tambaya, to bayan an baka amsa sai ka ce an kawo sabon addini. Waye kawo sabon addini? na Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce game da sabon abu cikin addini, yake cewa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a. Da haka duk abin da kace sabo wannan bid'a ne, kenan ba shi cikin addini. Kenan a wannan lokaci bayan kayi wa malam tambaya da cewa kana neman gane hukuncin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya fantsamo maka da hukuncin Allah da manzo, she ka yi wa malam kage da cewa malam ya kirkira abu cikin addini. To kaga wannan babban abu ne. Shi yasa mutum bai da kyau ka zo kana tambaya wasu abubuwa balantana ma abubuwan da ba su da amfani. Don haka mu ahli sunna wal jama'a, duk abinda na suna ne ko siffa na Allah idan bai zo cikin alkur'ani ba, idan bai zo cikin sunna ba, idan kuma salaf salih magabata sahabbai da wanda suke biyan su da kyakkyawan manufa idan ba su tabbatar da shi ba, a wannan abun muna kore shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Gani anna sayra ala hadha tariq, cewa yin tafiya akan wannan tafarki, akan wannan hanyar shine ne abinda ya tabbata mu tabbatar da shi, abinda ya koru aka kore mu kore shi ga Allah, sa'annan kuma abinda aka yi shirin mu yi shirin akan shi. Yin tafiya akan wannan hanya, akan wannan tsari fardun farilla ne, labudda minhu, babu makawa daga gare shi. Kenan duk wanda ya tabbatar wa Allah wata suna ko kuma wani siffa da Allah ya tabbatar wa kansa, ko ya kore wa Allah wani suna ko siffan da Allah ya kore wa kansa, shi ya zo ya yi magana akan abin da Allah ya yi shiru akan shi ko manzon Allah, wannan ba shi akan wannan tafarki ne kake. Ya ce wa zalika, ya ce hakan li'anna ma athbatahu Allah li nafsihi, cewa fa lalle abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da shi wa kansa, aw nafahu anha, ko kuma ya kore shi wa kansa subhanahu madaukaki tsarkakakke, fa huwa khabarun, shi ce wannan abu labari ne. akhbar Allah bihi an nafsi, Allah ya bada labari akan kansa. Allah ta'ala bai ce yana gani ba, Allah bai ce yana ji ba, taib wannan labari ne. In ba dan Allah ya bamu labari ba cikin Qur'ani kuma kan harshen Annabi Muhammad, kaka za mu gane haka. In ba don Allah ya ce yana ji yana gani ba, yaya za mu gane Allah ta'ala yana ji yana gani? Ta yaya za mu gane? Dan ba mu san kamannin Allah ba wanda ya taba ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa huwa subhanahu, alhali shi Allah tsarkakakke, a'lamu bi nafsihi, shine ya san kansa, wa asdaq qilan, shine Allah shine kuma mafi fadin gaskiya a cikin abin da yake fada, wa ahsanu haditha, kuma mafi kyawun fira. Kenan duk abin da Allah ta'ala ya faɗi babu wani gaskiya kamar abin da Allah ya faɗi, kuma babu wani fira wanda yake shine kyakkyawa mafi tsarkakan fira kamar wanda Allah subhanahu wataala ya ce. Kuma bayi har abada ba za su yi ne yani mamaye Allah da ilimi ba za su yi gane ya Allah subhanahu wataala yake ba. Ma'anar wannan shine duk abin da muka gane na sunanakin Allah subhanahu wataala, duk abin da muka gane na sifofin Allah subhanahu wataala ta hanyar nassi na alqur'ani ko sunna, wannan har abada ba mu isa mu bibici waɗannan ayoyi da hadisai mu gane sunan nake da sifofi, mu gane zatin Allah subhanahu wataala, ba mu iya ba mu iya. Allah ta'ala ya yi haka ne don mu ƙara samun yaƙini da Allah subhanahu wataala.
Allah ya yi haka ne don imani mai ƙara ƙarfi da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi haka ne don mu ƙara samun kwanciyar hankali, mu san cewa a'a Allah ta'ala yana jin mu, yana ganin mu, sa'an nan kuma yana tsaye a kan buƙatunmu duka dare da rana. Na'am, Allah ta'ala baya gajiyawa. Ya ce wa ma afbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam. Haka kuma duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar da shi ga Allah na suna ko kuma siffa, aw nafahu anhu ko ya kore shi ga Allah subhanahu wa ta'ala, fa huwa khabar, yace wannan kuma labari ne, akhbara bihi anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari ne kan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa a'lamu an-nas bi rabbih, wa huwa a'lamu an-nas bi rabbih, kuma annabi sallallahu alaihi wa sallama shine yafi kowa sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ansahu al-khalq, shine kuma mafi ikhlasi ga abun halitta, wa asdaqihim, kuma mafi gaskiya ga abun daga cikin abun halitta, wa afsahihim, kuma mafi fasaha daga cikin abun halitta. Ma'anar wannan shine annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan Allah babu wanda ya san Allah sai manzo, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma annabi sallallahu alaihi wa sallam mai gaskiya ne, annabi sallallahu alaihi wa sallam mai ikhlasi ne, annabi sallallahu alaihi wa sallam mai fasaha ne. Kenan idan annabi sallallahu alaihi wa sallam bai tabbatar da wani suna ga Allah ko kuma ya jingina wata siffa ga Allah ba, yaya wani zai iya fahimci abin da annabi sallallahu alaihi wa sallam bai fahimci ba? Marayuwa ne. Na'am, shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallam mutum ya fi kowa jin larabci. Idan mutum ya zo ya jingina wata ma'alla wani suna ko kuma wata siffa, sai ce wannan cikin alkur'ani ya ji shi. Yau so da yawa ana afkuwa cikin wannan abun nan kusakuran da yawa. Na'am, ana afkuwa cikin wannan kusakuran da yawa. Wasu suna ganin cewa duk sunan da ya zo cikin alkur'ani, so tare wasu sunan da ke sun zo cikin alkur'ani suna ganin cewa sunan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Na'am.